baki gauna da rai za mu yi nisan kwana mai tambaya ga amsa na da san Zuwaira ummi na baki gauna da rai za mu yi nisan kwana mai tambaya ga amsa na da san Zuwaira ummi cikin zuciyata ai sanki ya san guri ya zauna a dare da rana ke na tuna karki sarai kuna buri na raina ummi a ce a gida na ki zauna so usulubin wasu har ake kai su bakin rami na sake ganye na kama reshe akwai alkhairi ya riga gwanata Zuwaira ba wanda zai mun gori kyan halaye a raina kaunar ki tai tasiri rukun sakaina karki min na yi roƙo ummi ke zana baiwa kyautar azurfa baci na ranki ba zan bari ba duk wanda ya kiki Zuwaira sai mun yi gaba ko an yi duka tsara ba ni kyale ki ummi ga wuri ga waina ke ce madubin ruhi dai akan so ne na ki dai zan iya wa sharhi mahaɗin rayuwata juyo ki min tambi mika yardar so a gare ni kin ji Zuwaira ummi gunki zan fansa inda na san kina sona kin sa ina kirma zuciya kan ki ta kona mai kyau da tsafta ga farin idanu Zuwaira na ki mun bashara ko za na samu madadin kaimi rabin jiki sai inda ke nake iya aiki babu ne babu ke kiyo min dauki zuciya ta danki ne take yin raki da ke mutuka raba ki bar jimani